Mafari tushe na farin cikin raina. Yanzu na fara san ki ba zan daina ba. Yanzu na fara san ka ba zan daina ba. Tunda soyayya ce mafari tushe na. Yanzu na fara san ki ba zan daina ba. Tunda soyayya ce mafari tushe na. Karɓi sako ki karanta ki bani amsa ta. Yadda ka so ni za na so ka na ririta. Yanzu na fara san kishi zan inganta. Ka yi mini komai a gare ka na nanata. Ni fa na yi gamo da katar na samu farar mata. Kuma kin so ni san gaskiya fahimta ta. Ba ni yardar ki ke zan rike na ririta. Za na kai ki gidanmu domin ki gaida ummata. Zo ki gaida ummata. Duk daɗin duniya komai zaƙin miya ba zai yi kai gwaninka ba in kun shaku da ƙauna. Na yi dace da masoyin gaskiya gangariya, ko na yi masa laifi guna baya shariya. Ka so ni zan so ka, ka bi ni zan bi ka, ka ba ni zan baka, so ne da ƙauna. Ni ma za na so ki ne daidai misalai, domin duk abin da na yi ke ce dalilai. Kyauta da zuciya zo amshi har